Da'ama kawai, da'ama kawai, da'ama kawai. Ga tambarin mu nan, janye fali da kuɗi, kuma sako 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 take mu walbile abin mai a baya. Kiwaya dalar mazomo almajiri karo da romo, ku shaida waɗan gajere da ama Allah ya yi mata gamo, wanda ya takalo fada da kurma buhun bala'in shi ne ya nemo. Fali janye ku da amsar da ama ko za a je a dawo. Na kunna babu ɗan gudawa, ase ase ya faɗi mu ma, dacin don yan janye mu ma. Hausawa Fulani Kanuri suna zama galau, amu bai na san mu bi sabon dale, ba masu yin musuma cikin ta samsam. Daɗinin min dirimin muna nufin haɗin kai faɗa wa kowa. Hakika haɗin kai yana da daɗi, na ce yana da daɗi. Walbile baba ɗan hajiya Hadiza, Balarabiya, Allah tsare ka hagu da dama, Amin, gabar da yamma, amin, kudu har da amin, arewa. amin, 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 amin. Tambura nake wa ƙungiyar da ama uba da yaya guda uku jami fali, gobe duk mai san da raba ku tilas ya sha kasa. Tambara muke, wakon da ama uwa da ya bada kujen yi fali, wanda da mai sanya raba mu shi ke cikin Na ce tambura nake wa ƙungiyar da ama uba da yaya guda uku jami fali, gobe duk mai san ya raba ku tilas ya sha kasa. Almusawiru da fari kai dai na ambata, ya rabi ka taya mini a wanga wakar karin mata. Na zubo bayanai daki-daki ka balle sakata, da take dile ga ɗaukaka ta sirrin da man ga goguwa. Daɗin salati Allah ka ninkawa annabi, amin da hamu da suru a san shi ba na layin rabi. Dan Abdallah dagun amina ƙarshe a gunzibi, sufa ta kyau ya rabbi sanya mu ganshi ne da yanwa. Ashe hali ne haka take, dan Bauchi ne ni can warji local gwamnan nake, an haife ni ne a garin Mubi kunji kurege, sajan sabo ne mahaifi gare ni Halimatu Sadiyawa. Wasan jifa malam, to ya take dutse a kafarsa zai ma bugun alam. Kuma su walka bubu ku ringa yi kuke cikin dirin, ku je ku nemi tambaya domin kwana san kuna da yan uwa. Dan almajiri bai bara gidan da zero ake, suna ta magana ina ta addu'a ne haka nake, tunda Allah ke bayarwa to fa ni ma jira nake, shine ya daga Ronaldo sama da Messi ni ma to ga ni nan zuwa. Allah amin.
kaza ta kwanna a saman da ni ba komai yanzu ne ma na fara wakar fali jin yi gode da ama ba sanya Da ama kawai gida gida ba da janye gudda bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kan mu bai daya. bishiyar kuka ni na zama shaidar ta girbe runguma sai sara alheri a gidan amare ake yawan hakan rangara fali janye gudde da ka hada za ya baka da ama dan kura to akwai lauje ne a cikin nadi tuni da kalmar da mai baya. Da ama kawai gida gida ba da janye gudda bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kan mu bai daya. Da amakainuwa take da shi gun ilahu mai duka bakarya tambayi masu shika da botiki ne suke yawan shikar ko ƙwarya na yarda ta'ala shi ne ya yi shi ne ya yi can indiriya domin kwana san gatan miya mai gaya. Da ama kawai gida gida ba da janye gudda bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kan mu bai daya. Babalade abbo shi ne ya ce mini na wage da ama ba ƙarya take ni ko na ce da shi zaki uban dawa na shirya sai ya ce min ga yar 200 wannan so matabi ce kaya ni ko na ce mishi ya daure igiya domin ko zan zubo mashanya. Da ama kawai gida gida ba da janye gudda bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kan mu bai daya. Babalade sun shaidi kafi karfin su tun hada can baya wannan shine ya sanya suka yi yoca a kan ka dole in fasa taya da zan gira ka aljan tarin mutane suka yi fadin in sauya ban gida ga hamza alai baka da na to abbo na hice bayya. Da ama kawai gida gida ba da janye gudda bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kan mu bai daya. Jingidan rufa'i buldoza tilas na gaida to rungiwa an gugurin hadiza balarabiya ta kunki sun ne talakawa